Owa. Ah. Ban gane me kake ne. Ah. Abinci? Ah. Kwanan ka uku baka ci abinci ba. Ah. Ba komai, ba komai. Ah. Ba komai. Awa. Ah. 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 Ya kamata gwamnati a rinka tausaya da duba wannan tsab zai iya gini. Kai, bari dai ni ma na ga in na biya ta taimako taimakon nan ni ma sai in nemi taimako. Bari dai ya shiga cikin gida. Wannan ai dan beban da na ba taimako ne. Hadda a kawun sabo gadagal. Rubu rubu. 73. Ah wannan zan yi maganin sa. Wallahi zan yi maganin shi. Ka ci abincin? Ah. Ah. Ha. Bana jin yaranka. Walid. Ban fahimta ba abin nan. Ka ji ka dan fara mun. Eh? Walid ya sa kuɗi. Walid. Eh. Imi fa. Walid na yi. To, kai bana fahimta abin da kake nufi. Ni ban gane wannan maganar da kake ba. Wali ne da sa kuɗi dan uwa. Wani wali yana nan da gaban naira 1000. Wallahi da sauran kuɗaɗe na kusan 1000 a kasu sun fa ya faɗi. Wali a nan gurin da Allah haka yi. Kana magana dama? Allah da nan wala ka taimaka mu. Wali din nan wallahi da kundiya. Ni ka dauki 1000 ka baka bani da gobe wali. Na gode. To kuɗin nan naka an ti za a taimaka wa su da su.